Shin ko ka san za ka iya ajiye bidiyo cikin TikTok? Rahoton Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Nijar ya bunƙasa daga matsayin ƙasa ta ƙarshe a duniya, a yanzu ya ɗara ƙasashe 10. A yanzu Saliyo ce ƙasa mafi talauci a nahiyar Afirka. Banki ya ce Nijar ta samu ci gaban ne musamman saboda zamu zangi kawo muku da sati rigar so a da ranar Lahadi zamu dinga kawo muku wannan shiri. Kai dai ka je tasha ka rubuta alamar subscribe, sai ka danna ƙararrawa ka yi liking, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mu je kan shirin namu kai tsaye. Za ka zo ka nemo TikTok ɗin wayar ɗinka, idan ba ka da shi kuma za ka je cikin Play Store ɗin wayarka, ka je ka rubuta TikTok, kai tsaye za a baka shi. Yanzu wannan shine Play Store ɗin wayar mu, sai ka zo ka rubuta TikTok, gashi nan TikTok, gashi nan ne, sai mutum ya zo ya sauko shi, gashi nan wannan, sai ka je sai ka sauko alatul zai yi shiga cikin wayar taka. Bari mu nemo shi ku gani. Bari mu samu muna so wannan bidiyon da za shi neman shi kai tsaye mu gane shi. Ya za ka yi? Sai ka zo sai ka bidiyon ka yau wannan alama, sai ka danna wannan wurin ne nan ɗin nan, wannan da kuke gani a muku flash kan shi, wannan alama sai ka taɓa nan kai tsaye. Yanzu shikenan, to ka ɓoye bidiyon, ya za a yi ka nemo shi? sai ka zo sai ka taɓa nan wannan alamar gata nan, wannan profile ɗin nan gashi nan ne, wannan mai kama da ɗan mutum ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. To yanzu muna so mu fiddo wannan bidiyon, ina za ka zo ka taɓa? sai ka zo sai ka taɓa nan, gashi nan wannan wurin, sai ka dafa haka. Kun ga bidiyon nan da muka ɗauko muka aje yana da sauransu, daidai awon da muke da buƙata, sai ka zo sai ka aje da awon da muka aje ne wanda muke so. Kana son kuka ɗora waƙar ka shiga ka yi bidiyo a kanta, to kai kuma kana gaggauce kuma ka ga waƙar ta burge ka, ko kuma wata kasida ce ta burge ka, kana so kai ma ka hau kanta, kawai nan za ka zo ka daddanna kai tsaye, za ta aje maka cikin wayarka.